Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau insha Allah rabbi zan yi wani bidiyo akan yadda mutum zai saurari voice ɗin da zai tura mutum ta WhatsApp kafin ya tura shi. Misali sau da dama za ka ga mutum in ya tura voice daga baya yana ganin kamar abin da ya tura ɗin ko bai yi ba ko wani abin da ya saɓani da na voice haka. So abin da nake nufi dai shine da dama za ka ga mutum sai ya tura wa mutum wani voice ɗin yana ganin kamar cewa bai tsaya dai ya tantance ta ba ko kuma hayaniya ko na makamancin haka. To wani kuma bai san yadda ma zai yi ya buɗe voice ɗin ya saurara ba kafin ya tura wani. To shine nake son yi mana bidiyo akan yadda za ka ji wannan voice da za ka tura wa mutum. In ta yi ma ka tura, in ba ta yi ba ka goge ta ma sannan. Abin da ya ba wahala da farko za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Ga WhatsApp ɗina na shigo. Idan ka shigo zan gwada da wani. Yau misali sai in shigo, bari in jarraba da wannan misali. To yau ga shi yanzu na shigo cikin wannan kenan zan tura masa voice sai kafin tura masa kuma za ku ji audio zan kunna shi. Kai da farko misali in ka danne wannan shine gun recording gashi nan. To in ka danne sai ka ja shi sama kan makulli. Kaga yanzu haka abin da nake duk yana recording gashi nan. To yanzu haka in ina so in saurari abin da zan tura ɗin ka ga voice nan a tsakiya zan tsai da shi. Ga shi nan na tsai da shi. In